a ci gaba da ko sauyin da muke so mu kawo, duk wani abu da ya kamata ko ya zama wajibin wannan gwamnati da take mulkanmu yanzu ta aiwatar da shi ta kasa, insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama mu kuma mu kawo irin wa'annan ci gaban. Misali shine idan muka duba cewa harkar ilimi ta taɓarɓare a jihar Yobe, jiha ta babu magana harkar ilimi, wallahi kwata-kwata ta taɓarɓare. Insha Allahu muna yaƙini da kyautata zato cewa idan gwamnatin PDP ta zo za ta yi gyara ga ilimin wannan jiha. Abu na biyu shine a taɓarɓarewar aikin yi, babu aikin yi, matasa ba aikin yi. In ka dubi yadda matasanmu suke ciki, wallahi tallahi abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za mu yi amfani da wannan dama shi ma a ga an sama wa matasa aikin yi insha Allah. Game da ci gaban jiha kuma kawai sai abin da Allah ya yi. Insha Allah za a yi iya kokari a ga jihar Yobe ta jera da takwarorinta, dan an mana nisa yanzu. Idan ana maganar jihohi wanda suka ci gaba, babu Yobe a ciki. Sannan APC nan ita take mulkanmu tun ba mu da wayo up to now, sun ki su ba wa wasu dama su kawo ci gaba. Sun hana ruwa gudu, sun zama tsofin jiragen ruwa a bakin ruwa, sun hana sabi su gudanar da abubuwan da ya kamata. Insha Allah jam'iyyar PDP muna wa Allah kyakkyawan zato zai ba mu dama da iko mu kawo annan ci gaban da na lissafo a takaici. Dan siyasa dan ya gyara tasa miyar ko ya gyara tasa jam'iyyar babu abin da ba zai iya faɗa ba, amma ai duniya shaida ce. Idan ana maganar siyasa ko a maganar jam'iyya ta PDP a ce ta mutu a jihar Yobe, wannan ina ga kamar zance ne na rashin mafaɗi ko zance na akwakun mai shayi. Amma idan muka yi duba a kwanan nan a cikin Nguru Central a jiha local government ɗina, an ɗebi wasu matasa an kai wa gwamna a matsayin dikamfis daga PDP zuwa APC. Amma abin da zai baka mamaki, sati biyu bayan yin wannan abun mun yi amfani da wasu damammaki mun dawo da jama'an mu ta dawo gida, wanda gwamna ne ya wanke su. Kuma abin da zai baka mamaki, ɗan takararmu na majalisa Alhaji Salisu Lawan Jakada shi ya yi amfani da wasu strategies ɗinsa ya dawo da wayannan mutanen. Ya kake gani a ce gwamna ya karɓi dikamfis, ɗan majalisar ɗan takara ɗan majalisa ya dawo da su cikin jam'iyyarsu, ya kake gani? Ba sai na kai ka babban mataki ba. Idan ana maganar dikamfis, kawai mutane za su faɗa abin da ya je kunnuwansu ne daga bakkunansu, amma maganar dikamfis da ake cewa wasu suna kuma in siyasa ta zo kama wannan yanayin, ai kofa ce take budewa. In Allah ya yarda idan wannan yau ya tafi daga PDP ya koma APC, to ka sa ranka za ka ga wani daga APC kuma ya dawo PDP. Wannan shine kamar 'yan kwallo ne a ce draw ko 1-1. Wannan ita ce, amma maganar wani dikamfin suna guduwa daga PDP suna koma APC, ka batta da Allah, wannan zance ne kawai.